turka shi. Jam'iyyar APC sun zauna sun tattauna game da hukuncin da za a yi wa Atiku, wato wanda ya fito takarar 2023. To amma da mai sauraro, idan wannan ne farkon isowarka zuwa wannan channel mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar karrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. To, tun bayan wannan tattaunawa da jam'iyyar APC ta game da hukuncin da za a yanke wa Atiku ɗan jam'iyyar PDP wanda ya fito zaben 2023, tabbas hukunci ne mai tsauri wanda za a masa. Tabbas wannan hukunci da za a masa an bayyana cewa tabbas hukunci ne wanda za a masa sakamakon wasu maganganu da ya faɗa na cin mutunci da zagi ga mai da madogaran cikin jam'iyyar APC. Tabbas wannan zagi da Atiku ya yi wa madogaran jam'iyyar APC, tabbas wannan abu ne wanda ya ɓata wa 'yan jam'iyyar APC rai da yawa. Tabbas wannan abu da Atiku ya yi tabbas ya dace ce game da manya-manyan cikin jam'iyyar APC. To amma da yanzu tabbas wannan hukunci da aka ce za a yanke masa, tabbas ana nan ana shiryawa, inda tabbas yanzu an tanadi hukuma mai tsauri wadda za ta warware wannan abu tsakanin Atiku da kuma cin mutuncin da yawa 'yan jam'iyyar APC. Biyan mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin sa maka gajeren tattaunawa da aka yi da hukumar EFCC dangane da kama da Atiku da za a yi a nan ba da daɗewa ba, sakamakon cin mutunci da kuma zagi na al'umma da ya na 'yan jam'iyyar APC. A gaskiya wannan abu da Atiku ya yi tabbas ya zama mai tashin hankali, inda a yanzu haka ana shirya hukumar EFCC domin kaddamar da aikinta na wajen kama shi. Tabbas shugaban ƙasa, tabbas shi ma Bola Ahmed Tinubu, tabbas bai bada wani yin amincewa dangane da kama Atiku da za a yi ba. To amma dai mai saurare, har kullum dai muna ƙara tuna ma, idan wannan ne farkon isowarka a wannan tashar mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar karrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora a koda yaushe a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Godiya miki mai sauraro.